Salamu alaikum. Amma alaikum. Alhaji, barka da ya gida. Lafiya lau. Ya aiki. Lafiya kalau. Ya yau din. Lafiya alhamdulillah. Kawo daga gurin mai siyo katin nake. Ina jin ka. Abin da ya sa ka gana daɗe Alhaji. Wallahi tallahi kawo na samu layi ne kuma da na je ne sa'a aka bani katin nan a farko. Yawwa, to yanzu ga katin. An zo da shi? Gashi. Gashi na Alhaji. Na 130 ɗin ne. Aka zo da shi. Amma Alhaji, da na je na yi dabara. Na ka bi katin nan ɗaya bayan ɗaya don kasancewa ina da wayo. Na ka bi shi ɗaya bayan ɗaya na ka loda shi a wayata. A wayata. Katin? Alhaji, don kasancewa ina da wayo. Ɗaya bayan ɗaya? Ka loda. Oh my! Kai baka da hankali. Alhaji kamar ni ya da mali na kuma da ya ce katin na aike ka katin 100 ka ce ka lalloda a wayanka. Akan me? Yanzu kai baka da hankali ashe? La ilaha illallah. Hajiya ya kashe ya karni subhanallah. Ya karni yaran nan ya kashe na Hajiya subhanallah. Katin 100? Kabita. Na ga abin gwaninta na so katin